yawa. Sannan kuma sai abu na gaba wanda ke a cikin shekul din ma'ana shine span tag. Shi span tag ba kamar div bane ba. Shi span tag za ka zo a jikin HTML file din ka, misali iya nan HTML din muna so mu canza mai misali kala da girma da komai da komai, kawai za mu zo nan mu ƙara span tag. Sannan sai mu zo ƙarshen sa sai mu ƙara yawa. To kun ga yanzu iya wannan HTML din kun gani. To yanzu kawai da ka zo nan gurin wajen style ɗinka kawai ka kwaɓa ja kawai ka sa span sai ka buɗe. Idan ka buɗe idan ka buɗe nan ɗin haka ka sako misali iya wannan ɗin za ka yi ƙara ma kuma me kake so, misali font family misali font size let's see kashi 30 figure letter spacing misali kashi 3 misali koma ko fixed. Sannan misali sai color misali sai muka sa mai red. Misali zan gyara nan ɗin sai ka danna kuma yanzu iya mun ƙara nan ga span ɗin da muka ƙara yanzu ga span ɗin da muka ƙara yanzu ga shi. Sannan kuma ga inda muka ƙara span ɗin HTML sai idan ka dawo site ɗin mu kan kai refresh to kun ga ya ce ya fito listing element. Kun ga kenan muna da error a ciki. What do you want reference span div yawa div class equal to name Ctrl S za ka yi wani saving ba a shi Ctrl S mai saving refresh yawa. Kun gani to next element in kun ga HTML ya shi kadai kun ga ya fi ragowar girma, ya fi ragowar ne da sauransu da kala da komai da komai ya canza. To wannan shine span tag. Saboda me wannan span din da aka sa iya wa HTML din muka sawa kuma ga abin da ba ƙara mun ce font family da zama a horon ne size 30 letter spacing to 4px color red. Wannan shine all about wannan yawa. Allah wanda wasu subscribe sai subscribe. Wannan shine ƙarshen wancan din kenan. Mun gode da ziyarta.